Ai abokina wato bana damuna fa ta yi kyau. Wallahi abokina damuna bana ta yi kyau. ‘Yan mata? Kai. ‘Yan mata adan gari. Abokina. ‘Yan mata adan gari. Kai. In ba za ki damu da Allah sunanki. Ai kina ji ko ‘yan mata? Ai ni din a garinmu wannan dubu uku ma nake sawa. Wallahi ai gane ne ni. No kake damu ita soyayya haka take. Kana ganin mutum lokacin sai ka je. Yep ya da take a zuci. Saboda ta ga min sunanki. Saboda kin san ita yanayin soyayya ba ruwanta da irin ko an jima ko yanzu aka haɗu. Dan ga min sunanki. Ai dan dara mana. Dan dara kaɗan mana. Ni gaskiya ba na faɗan sunana. To shikenan. Ai mana hankalin gaye ne ni. Ai a garinmu hidin ai gara ne. Haka ne? Wallahi gara ne bakin sa doyi yake. Haka ne? Wallahi a garinmu. Kaga abokina. Dan da wannan na fanci anan ake yin ka. Ne kuma na hango nan ake yi na. Haka. Ai amfani hankali ke na lura. Ai amfani hankali lura. Ai tunda muka tsaya can na hango ana yin fari anan. Kai kuma sai na hango ana maka fari daga can. Ai kina ji ko? Ai hida man tumur nake kira man nake nuna masa ni din ni kike so. Ai ba da hankali. Soyayya an taba dole? Allah sarki ƴan mata. Ai tun daga can kin san an ce kowa irin kiwo ne karɓe shi makwacin miya ko ya sai kura. A ƙarshe sai kiga kuma an dace anan. Ai ina yi to kin san dama haɗin bai dare ba ni ba nama ita ba nama. Kin ga sai kiga mun haifi karare. Amma ke kin ga ki da nama ki tati me ki da kima ni kuma ga nan haka dai ba nama to duk in muka haifi aya sai kiga sun fito wannan nama wannan ba nama. An taba aure dole? Ni ma abin da na gani. Ai kin san tun a ƙauyen mu ma hi ba hi da farin jini. Ai akwai yarinyar da an sa bikin sa ma ta ce kai ta ji bakin sa wari. Allah. Alquran bakin sa kamar shadda. Ni ma ba zan iya. Wallahi biki ji wata yin bakin sa ba? Biki ta yin bakin sa ba? Ai ni haka ne ai a ƙauyen mu ai gara ne. Ai gara ne a ƙauyen mu. Ai na gani kike ta kira wai kuma bai san na fi farin jini ba. Bakin sa bai da kika san masai. Idan muna tatsuniya gudun sa ake. Ba a so hiye ta sa. Kuma har ya ce yana so na. Bakin sa alquran ne kika san masai. Amma ya mace ina wancan. Baka ji sunan ba? Shagiri girbau. Ai sunan kenan. Ashe kin ji. Allah ya taimake ki. Ai shiru na miki ne fa kare inda ko za ta gane ko ba za ta gane ba. Na gane mana. To wannan ba ita ce babban illa ba. ta kallon ka ba. Wannan ba ita ce babban illa sa ba. In Allah ya sa kin aure shi to sunan ki barayi. Ya an ta ake ɗaya gaji ubansa. Barawo ne? Tun yana karami. Wai da Allah mai sunan ki ne. Sunana Maimuna. Maimuna. Kirda kamar rungume ki.